alhamdulillah ka san sallama idan na wani lokaci in amani na shigo sai in ji ba ni kamar komai sai a tawa mai jikiri ne ba wannan ba ya na gan ka cikin farin ciki ha ni wai kai mana ha dan ni sauki holi ai zuka je maka ha dan je Lagos ban ji ba dai dan ni Lagos kai ka Lagos wurin buki mai gidan lamana alhaji Ali sarkin zabar ma wannan Lagos to me ya hada bazabar me da badakare saboda Allah kamna da soyayya kamna da soyayya kuma ka sallace duka don waka da yana jida zuka je Lagos dan je Lagos kai da shekarun gobe ma sai da ka zo muka sama ka kullu manzo Allah sallallahu alaihi wa ta'ala amin Allah fatiha ya nuna mun in kai alheri kai wa magori ka goge malaka jiwe na ce ka biya ne ko kun kaji na ce ka biya yanzu ina dan zoro gani ina ka samu kudin da ka je Lagos alhamdulillah wala walina Allah shasha in kai alme kauna da na soyayya an ga masaka ji dadin ka mu ne zai mu baka labari a'a mai daki na tana kiwon tunkiya ita an ka kai kasuwa an kashe suwa ta bani kudin nan to ina dan zoro gani bari in gabatar ma da wata shawara ba san ko ta yi amfani ba da ka kwashi kudin nan ka wuce Lagos dan zoro yi kokari ka je ka rage bashi da ake bin ka ko ba gaskiya ba kaji magana ni shawarar da zan baka kenan ka je ka biya bashi ko ba haka yi ba dan wani ne magana ka rage bashi ka je Lagos da bashin mutane a don ka mutu wajen ya zai inni bin da kai magana shi ya hodi wanda yana din shi bashi ka binne shi sai an biya to ni na mutu ku bari in wari ba ni biya in na mutu ku bari na in wari ba ni biya ba ni biya dama ka san na ga maka na jiyu yanzu kamar da na faɗa ma dai kada ka manta don Allah dan zo min da shi ga leda a zo min da shi ga leda to Lagos Allah ta ciyaye yaushe za ka wuce da na ce gibi an ba gobe zan wuce gobe ko to Allah warko to Allah kamar da lafiya Allah ba da sa'a in an je muna gaishe su kin banda aki ohi saboda Allah har da kuma ka dan gwari ka zo na majalisa kana talana wi ka bani bashin kullu nayi kunu kani na nace da Allah da ma za a iya a canza ma yare da na tashi daga madakare na kuma mazabar mi saman da leku ki ce mu ki ina can cikin daki a bari ke dai ina cikin daki na ci sama da shigo da dariya haka bari gulma na da dadi a zaune mu kin san da duniya ga abun mamaci abun haushi ne betun dan wanga namu Danzuru shin Danzuru ke kin shedan nan shekaran gobe ma gidan gali ya zuwa shi ko ba gaskiya abu wanda zai shi ci a baki shi a cikin gidan shi aiki nan amma wai Danzuru ya kama kan shi ya dora ma kan shi wani sabon aiki to wani irin aiki kuma na ma cika sani wai shi zai shi je Lagos kuma ne zai kai shi Lagos